Bada sa
kuma kana cikin makaryata dan ne an san so kai ma da rubutu kenan an da rubutu mai nuna shine wa sai dai laisa bi safa walakin ni rasul rabbil alamin wa ballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin ni ba ya da barasa na kai na ba hankali na cike yake amma ni ma zo ne daga ubangiji ta da kai na zo muku ne ina da nasiha wanda yake mai aminci wanda ke so muku da kai kada da ce haka dole ne shi ya bayyana cewa wani ya bai matuka a cikin hankali domin lokacin da ya kamata ya mayar bai mayarwa sai dai ya yi bayani lalle ya kamata a fahimce shi abin da ya dame shi kenan amma ba abin da zai bari ma mutum ya dame shi ba yasa muna dokar kawo tuntura a cikin labarai da Allah ke koro mana kuma dama yana ba mu wannan labaran saboda mu bi karatu a ciki mu dauki lura a ciki mu samu kari a ciki saboda mu tafiyar da addinin mu yadda shi Allah tabaraka wa ta'ala ya yi so ko na Allah yana da cin saukar Qur'ani ya sauka da gaskiya kuma wanda ya sauko da shi mai aminci ne mai gaskiya wanda yake yana da karfi da yake ba ya fara shi hadda mu kuje shi shine Jibril alaihi salam shi yasa kan ayoyin Qur'ani za mu tashi wa Qur'anin farqanahu hazwa da tasura Allah ya naka ta na a'udillahi minash shaitanir rajim wa Qur'anan farqanahu litaqra'ahu 'alan nas 'ala muktin wa nazzalnahu tanzila qul aminu sa'annan kuma lokacin zuwa lokacin ya ce
yasa Allah tabaraka ta'ala wannan alquran yana saukar da shi ne ya dace da yadda rayuwa ke tafiya shi sanin sallallahu alaihi wasallam yana zaune ko mene ne aka zo da shi abin damuwa sai ka sabe shi yana da wancan hankali saboda ya san cewa Allah ya kawo ayoyi yazo ya bayani kowa ya fahimci gaskiya kowa ya fahimci abin da ya kamata a yi yasa Allah ya ce mai min sabbi da bi bihi qada saboda mu ba zuciyarka nasuwa mu ba zuciyarka kwanciya kare ya samu ya nasu kowane lokaci da abin da ya kamata ya ga mu mutane da abin da ya kamata ya zo mai shi yasa nan Allah ubangiji yana tabbatar muna da wannan yace ala muqtin muna saukar da shi sannu sannu cikin kwanciyar hankali shi yasa maruma na cewa ala muqtin sannu sannu kwanciyar hankali haka kuma ya kamata a karanta shi haka kuma ya kamata a karanta shi kar ana yare da shi kana ana gudu da shi kar ana wasanni da shi mutum ya fara yana kuma ne na za a tsaya ba abin da yake karantawa yake so ne turawa ko da ma ba ka fahimta abin da kake karantawa amma qur'anin da kanshi yana gaya maka qurratul qur'an tafsir a karanta qur'ani karantawa bi ma'ana cikin da suwa da kwanciyar hankali shi yasa ya kamata almajirai su dawo baya su ji abin da ake gaya musu su tabbatar da shi cikin duk yanayi kaga mutum yana sallah yana tarawih da tahajjud tun fata da fara gudu yana gaggamawa yana Allah Allah ce ya kai ruku'i ya yi ruku'i ya ci gaba da sallah yanzu yanzu na a kare a shiga cikin duniya ce ana shagali ana abin da bai dace ba kuma yin haka kuma yana yani bar ana ci ma qur'ani zarafi saboda irin hukunce hukunce ne ya kamata mai karatu alqur'ani ya tabbatar me shi bai kawo kuma yin haka sabon Allah ne saboda qur'ani kamar da ce muka gaya mu yana da yanayi da ake karanta yana da yanayi da ake karanta shi yasa saukar da shi yana wani yanayi da ba duk littafin da aka saukar bai samu yanayi na farma na alqur'ani ba bai samu na irin girmamawa na alqur'ani ba shi yasa haka ya kamata duk wanda yake da karanta shi ya karanta shi kana karanta shi kana tabbatar da rubuce-rubuce da yake an saukar da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake saurin ma karban Qur'ani ba ma karanta shi ba bai so ya manta ngana karanta yana sauri ya gani haka cikin mai manta da hankali inna jama'a dana ba jama'a na ba la tuharrij bihi lisanaka lita'ala bihi inna 'alaina jam'ahu wa qur'an kamar saurin yani karanta shi gurin karba saboda Musa Allah mun tattara maka shi mu saka shi a cikin zuciya yanzu gurin koyo kenan ina da mutum gaje ya kare ka saka shi zuciyar ka kare ka saka shi kan hankali ka kare kuma ka zo cikin lokaci da yake aka fi son a ji Qur'ani shi ne lokacin sallah ibada da ibada karatun ibada sallar ibada kuma lokacin da kowa ke fitowa yanzu ya kai ma Allah kara yana da lokacin da za a biya bukatar shi lokacin kuma ka yi rene da alqur'ani shi yasa ku da ke bin masu sallah ku bar su gane kamar suna wasa da hankali suna wasa da addini suna wasa da biyan bukatar amma yana muku dare saboda ku kuka bar suna yin haka kuna firu kuna so wanda ke sauri shi yasa wanda ke sauri ko lokacin yana ga cewa shi ma ya zama wani champion ke shi yasa wannan wasanni gaskiya a yi kokari duk masallatai a yi kokari mu almajiran mu ne amma ba su bin mu ba su mai da mu wayanda yake suna da dama su aje musu doka ma ba ma ko da kuke na masallatai yau an ba su yi sai ku cire su ko ku sai ku rubuta Qur'ani ku yi shi sakani ku da ubangiji Allah ubangiji zai fije ku da yare yadda suke yare da Qur'ani Allah ubangiji ya kiyaye shi yasa malum masu tabbatar cewa alamu suna nan Allah ya saukar da shi gaba gaba sannu sannu haka kuma ya kamata a karanta shi amma ubangiji ya samu dare Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila sannan muka saukar da shi saukarwa bi ma'ana cikin lokuta masu yawa lokuta masu tsawo duk tsawon da sallallahu alaihi wa sallam duk tsawon rayuwar shi yana tafiya da zuwa alqur'ani Allah ya samu dare na'am insha Allah ya ce qul na'budu bihi aw la tu'minu
imanin ku da rashin imanin ku a wurin Allah ba abin da zai cutar da shi ba abin da kuma zai kara mai shi yasa a gaya ma mutum gaskiya yayi imani ko kai yayi imani ya bi gaskiya ko kai yayi gaskiya firme da yake kai ana mai wa'azi ana tunasar da shi in ya je dawo baya alkhairi shi ne amfane shi in ya kiya ya ci gaba sai ya ci gaba da yi yasa haka nan ne wanda yake yana karatu a Qur'ani yana yarene da shi ana mai magana baya ji in ya ci gaba ya ci gaba wanda ke bin shi kuma ya yarda da haka sai su ci gaba da haya sha'anin su amma wanda yake za su yi shi saboda yadda ne sallallahu alaihi wasallam ya yi shi yadda manzo Allah da sahabbai suka yi shi sai su su dace a kan katare sai daga kuma Allah ubangiji yana albarkatar rayuwarsu Allah ya sa mu nace ki shine Allah ke cewa kul aminu bihi ga ya musu in ma ku yi imani da shi aw la tu'minu ko kada ku yi imani amma ku sani cewa innal ladina utul ilma min qabli wa yadayka aka ba su ilimi da ba ne alquran saboda akwai yahudu sun san yani wani abu game da Allah sun san wani abu game da littafi da ya sauko musu akwai nasara sun san abu game da Allah sun san abu game da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai sun san da zama addini na karshe ya zo alqur'ani ya zo annabi karshen zamani ya zo suna da wannan ilimi inda Allah tabaraka ta'ala innal ladina utu al-ilma min qabli idha yusla alayhi idha aka karanta aqan su wannan alqur'ani suna ji wannan alqur'ani ana karanta musu inda Allah sai su ya يَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ سُجَّدًا يَخِرُّونَ سَيْسُفَانِ كَسَا لِلْأَذْقَانِ ده كسا وبوستوس سوى ده أدرق الأسر شيننا كان ده شيء معانا شين أدرق سي الله يكي يوني ده شيء أكي سجدا سوى ده بي يوم أكي سجدا بوستا كده وان نورا لدوك باسو دي كسا أما أمبا حقا وباو ودزين دوكينا يكفا كسا yace yana sunnada sa'annan kuma yana fara tabbatar mana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace an mai horo da yin sujjada kan gaba guda bakwai sai ya hada da goshi da hanci shi yasa in dai hancin ka ya taba kasa ta dare lokacin nan kana kara ruwa kasa kenan da wuri je manyan ka da abin da ke kasa shi to duka suna cikin abin da ake sujjada ne shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari wa'annan da yake su ba su cikin musulunci amma an suna jin alqur'ani inda Allah tabaraka ta'ala ya yaruna lil alqur'ani sujjada suna fadiwa akan huskokin su suna masu sujjada kuma wannan maro mana tabbatar mana ne lokacin da aka je wurin da dace saboda sahabbai sun gudu da addini su suka je wurin kafuran Makka suka ce na ba za mu yarda haka ba su samu su fake ya kamata a jira dawo to wurin dawo da su da dace ne a karanta mai alqur'ani aka karanta mai alqur'ani qur'ani ya shige shi ya so mai na hawaye sauran wayanda yake suna tare suna hawaye domin sun gane cewa littafin su ne jira da ya ba su labari akwai annabi karshen zamani sun tabbatar cewa wannan annabi shi ya zo shi ne ake bin mutane shi Allah ya kwace shi a cikin sahabbai da azaba wurin da ne yake iya shi yasa wannan karatu da aka yi daga wurin mai karatu da su duka suka fara su kai sujjada saboda ace suratu kahf suratu maryam aka karanta daga wurin maryam kuwa kubatun kuwa annabi Isa ke ciki shi yasa alqur'ani yazo yana yunta alqur'ani na nuna yadda tabarranta daga barin zina alhalin su kuwa akwai wanda yake harshen su ya yi sabo a suna laka mata harka na zina Allah ya bar ta kare da shi yasa wa'annan mutane na yahudu sun ji alƙadayar da dan na nasara dan sun ji alƙur'ani sai da suna hawaye dan sun ji alƙur'ani ana sujjada sai da su ma sun yi sujjada saboda suna tabbatarwa cewa wannan littafi daga wurin Allah ne ba daga wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ba daga wurin wani mutum ba ne abadan ya yaruna lil alqani sujjada na'am wa yaquluna subhana rabbina
Qur'ani mafi yasa samun nasara da ci gaba Allah tabaraka ta'ala sai ya tabbatar da wannan sai ya aikata shi yasa an ana ce maka kai imani kai imani saboda a tabbatar maka alƙawarin Allah ne ko ka fi imani a tabbatar maka alƙawarin wannan ne da sharri Allah ya kiyaye shi yasa wannan nasara Allah tabaraka ta'ala ya yi su Qur'ani wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunuhum tafidu min ad-dam' mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faqtulna ma'a shahidin sai da kuma suna imani suna tara kansu a cikin sahabbai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya yakhuruna lil-alqan yabquna wa yazidun khushu'a suna masu fadiwa da sujjada suna wa'ada yake suna kuka suna ganin cewa ga haske ya zo mutane na yana haskaka ma mutane gari amma kuwa suna gudu suna shiga bato ga gaskiya ya zo mutane na bin kaya ga gaskiya ya zo wa'ada sai sun yi ban gaskiya ko sun bi wannan gaskiya kuma ana so a wahala da su ha an zo shi wurin shi ana neman a ba da su faje da su a ji aka tunance su sai wannan yana ba su mamaki sai ya sa su buga suna kuma girmama Allah suna shangata ma Allah a cikin wannan yare Allah ya ce wa ya ce duhun kusuwa sa'annan kuma yana kara musu tsoro yana kara musu nasuwa a kan addini yana kara musu ci gaba a cikin biyayya Allah na Kaduwa
suna Allah al-alim masani sai sa ana yi ma yaro abdul alim bawa ya ne ubangiji masani kowa kuma bawa Allah sai sa shiga da wannan haka ka samu sai sa ka ga shi haka wallahu alladhi la ilaha illa hu sai ce al-malik al-qudus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir ya jira guda takwas daga wurin su ko ne zo aya na tace tace wallahu alladhi huwa wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-qudus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi wa bihamdihi huwa allah al-khaliq al-bari kana al-khaliq al-bari duk yana bada mana halitta me halitta al-bari kuma wanda yake yayi halitta da yake ba taba yi kuma halitta Allah duka sai da ka koya amma ba Allah shi ya ga na wani wani sai limitation yayi wani abu da ya kamata na wani ta Allah tabaraka ta'ala sai ya ce maka shi al-bari me halitta ya kuma ce al-bari wanda ya girgiro wannan halitta saboda kaga ce ya halitta ne daga wani koko ya koya ne daga wani wani ya kuma kai maka shi al-bari wanda yake duk yana bada ma'ana yi shi ne ya kawo abin shi ne ya keto abin shi ne ya kirkiro abin Allah tabaraka ta'ala wannan duka ana iya kiran shi da shi shi yasa cikin Qur'ani innahu huwa as-sami'ul basir huwa al-azizul hakim ha wannan duka al-musawwir duka sunan da yake ne wanda yake na Allah tabaraka ta'ala ya kirkiro shi shi yasa lokacin da kake son ka roke shi ne shi Allah sai da duba cikin wanda ya dace da sonka ko ya dace da abin da za ka roƙa sai ka zabi ciki ka kire shi da shi sai ka roƙe shi da shi shi yasa ya kawo ni saboda mu da ku biya buƙatu amma ya zama kamar shi ne muke kira kan mu zo mu rasa yadda za mu kira shi ku ne mu fada cikin musulmi saboda da can kamar musulmi ya zo har na suna da kira da suke kira alloli da shi to Allah bai so mu fada cikin shirka sai ya ba mu sunan da ni guda daya daya ya ne da tisin da tara aya ya shirka duk abin da kake so akwai suna da yake yana bada wannan ma'ana sai ka koma wa sai sake ce muna wa zarul ladina yuduna fi asma'i sai ji zauna ba kai mu ya ma wai ne ke suna karkata su rubu da sunan Allah suna kira wasu sunan da ni da ba ji Allah an saka mu sabin da suke to bi shirka kai imani da sunan da ke Allah yana cikin wanda yake in ba shi na cikin tauhidin da bai da tuwa tauhidin da bai dace ba da yadda da kuma Allah tabaraka ta'ala wa yana suna dake ne na shi kuma yana aiki da kuma suna yana da aiki ne yake yace maka al-khaliq ba shi rahim da ba wanda yace ar-rahim ba shi rahma ba yasa kana neman rahma sai ka kire shi da sunan rahma shi yasa da annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna mana Aisha addu'a cikin da yake da kai ne wanda yake mai afwa kai ne wanda yake mai rangwame kai ne wanda yake yana juyawa daga barin abin da bawa yayi ya fi mai ba mu ne kai ne rangwame kada an kire shi da sunan shi aka nemi kuma neman abin da ya ne wannan sunan yake na afwa haka kamata bawa Allah kai to amma Allah tabaraka ta'ala ya zabi waye da sunan da yake guda bai ce a gaya ma bayi a kire shi saboda yana cikin koko su ne suna da kike yake ya ne lokacin ya ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ba su yadda da wannan suna ba su yace haka ba su yace haka ma sai da wani da fi da lahu la ilaha illallah sai ku ba wani abu da ta sai Allah la ilaha illallah sai su yi ruwan kai me yasa da ce shi kai haka ka je cikin sun furka wa yadda fi da lahu sujudu lirrahman qalu rahman anasudu lima ta'muruna wa zalikum huwa idan ka ce ku zo ku yi ma wanda yake wa bazai da rahma sujada sai su ruwa kuma bi ce ne rahma mu dai muna da wani rahma daga yamma mana inda shi ku ke nufin musai amma ba da shi kuma wasu wani rahma ba sai suna iskilanci da suna Allah suna iskilanci da batun ya ne akira sai Allah ba ku ce
amana gudu nisanta daga bari gaskiya shi yasa jama'u ma ce suna jahilta suna abama in ba ku abama suna da yake yana cikin bakin suna kira yara ne suna kira juna ne amma sai suka jahilci cewa Allah shine wanda yake mai gaban rahama bakiya kowa kuma shi da karkashin rahama Allah tabaraka ta'ala shi yasa Allah da baka da kansa a cikin Qur'ani sai nuna mana wannan suna yana da yake da yake sai muna ar-rahman allama al-qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan cikin rahman shi yasa ya nuna wa mutum yadda zai bayani ya fasa ya yi karin magana ya koyi wa wani ma yare daban yana kari da shi har ana shakka shi ciki ne ko ba ciki ba ne ji Allah da warwa cikin rahman shi kenan ya nuna mutum yin bayani sa'annan ko ya sanar da kai al-qur'an ya sanar da kai karatu wannan duka cikin rahman kenan in ya janye rahman sai ya janye bayani da tashi kana bude baki magana bai fita ka bude bakin ka magana bai fita ya janye rahman shi daga bari ka kai shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yana daga cikin sunan da ke shi wanda yake arna suna fiyawa shine Allah ar-rahman sai Allah ya gaya wa sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa kowanne daga cikin wayannan sunan da ke da wayanda suka sauraro ka in aka kire shi da shi shi mai hansa kira ne ya biya bawa ya biya bukatan bawa da Allah ubangiji ya sa mu gane haka mu tabbata akan gaskiya Allah ya kai shi ma wayan da yayi bayani yayi da ido cikin bayanin
baka masa kawo sallah ba baka masa kawo sallah insha ba kana saurin kuma lokacin ma baka bace ka doki nafila ya zo maka ya fi muhimmanci da farilla muna ba ta ababa sannan muna juya ya ma'auri muna juya ababa da Allah ubangiji ya sharanta muna cikin sauki kuwa ba wayan nan shi yasa ya shi misali nan masallaci da muna da wani yanayi da muke ana da mai guda biyu akwai na waje da na cikin masallaci mun za a yi sallah sai a mai da masallaci kawai a yi sallah bayan za ta yi kama kare shi yasa kana zuwa shi ne ka kusa da nan ba za ka yi kama ana sabu alhali masallaci ya cika da mutane shi yasa mun iya komo da shi saboda Allah na ce mana kada mu daga murya kuma lokacin muke daga murya mun nan ma kuma lokacin ne cikin dare wayan da suka zama har nama suna da alfarma a al'ada ba su dama su yi kwanan su kara ci mutunci su sa'annan ko kara tafi alfarma su saboda wannan abin da muke ba muna abin da zai jawo su zuwa ga addini ba ba ma muna samun sahautar addini shi yasa mun bar su su yi kwana in ya zo muna da dawa da za mu musu akwai hanyoyi da za mu musu dawa sa'annan kuma mu cikin musulman mu nan da kanmu wanda yake ma shi bai son ya zama so ya bace a bace bace wanda ya kamata a tilasta mai farillo ma wayannan ba wannan alheri ya ga shi bai dace kuma bai fiya duniya da ke da daman neman shi tsara mu da shi a yi magana kamar da muke magana da ya ji shi kenan da ya zama kuma ta a rabu da shi shi yasa mu duka mu yi fama su masallatai ya da suka saura sai ana sannu sannu haka ba haka amma zama wurin fix speaker nan da waje daban na ciki daban ya sun an yi alkace na wajen a yi su da ciki a yi sallah a dace da sunna saboda dacewa da sunna shi ne nuna cewa kana addini amma kana addini ba ka dacewa da sunna mun ce sunna kuma abin da ne bai muke nuna ba abin da wani shirya ba abin da ne sallallahu alaihi wasallam ya yi Allah na gaya mai ne yana nuna mai yadda ya kamata ya yi karatu a cikin sallah ashe mu ne ya kamata mu kula da wani saboda mun zo wani zamani da yake masallatai ya mu bayan da zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci bai yi wa wani bai zo masallaci ba kuma masallaci guda daya bai yi wa wani bai zo ba shi yasa kai ka dauki hankalinka ka imani mu kamar mutane ba sa da tawo ke cikin da mun sai sai kuma ana da mazaje wayanda yake sun cika sun kai mutane da yayi ko a ciki sai ko wani zo masallaci kana ga ya za samu masallaci da ne zo lokacin da muke magana da duk wanda ya imani yana zuwa ya zauna cikin madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kadan ke komawa gare shi kuma su je suna fama shi yasa ba mutum ba mutum mutum dari ba ba mutum mutum dari uku dari biyar ba amma duk da shi ba su fita kuma Allah na kuma gaya mai wala tajhar bi salatika wala tahafid biha wannan ke sallah da jama'a irin haka kai da shi ga ce mai ya kwanta da ya je da mure shi kasa kai ya daga shi kwalai ina ga wanda yake masallacin mutane ba su kai mutane 50 ba mutane ba su kai mutane 100 ba kuma wayan da ke jin shi sun fi mutane 1000 saboda speaker ne yana zuwa ko ina ko wani aji wayan haka kamar muna tallata da ibada mu ibada mu kuma ya kamata ya kasance tsakanin mu da ubangiji shi yasa an banda farilla ba sannan da kai da lada yake wanda ke jira ba ba sannan da kai da lada yake wanda ke saboda wannan ke nuna cewa kana yin zakani ka da ubangiji ne ba don kuma saboda ubangiji yake ba saboda mutane ba sai sallallahu alaihi wasallam yana ce khairu salati lil mar'i fi baitihi illa al-maqam mafi alheri sallar gidan shi sai sa muka ba ku labarin annabi sallallahu alaihi wasallam salloli da ake yi duka yana nafila ne tun da zuwa masallaci iya ka da kuma je da nafila kuma a gida iya je shi yasa salatu layli ya zama afdalu salawat annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salla ne ku salla ku kadala shi ne salatu layli sallan dare me yasa saboda dare lokaci ne da yake kowa zai ganin ka sa'annan kuma kana iya ma ka tashi ma kai da wanda ke daki ma bai san ka tashi har kana na Allah daga ba ku san ka wannan na nuna cewa kai ikhlasi a ciki shi yasa shaka ce maka shin nan kuma ya fi kuma lada da wanda aka yi shi ba da dare ba saboda ikhlasi ne saboda goyewa da ke ciki shi yasa ibadun mu an fi son wani a goye sai dai wanda ya zama kuma shari'a ya nuna mana a yi shi ne wuri kamar sallar jama'a kamar hajji kamar wasu abubuwa
lokacin sai da nan da murya shi tunan asgari da yake ko karatu da yake saboda a ce lokacin ya tashi a tuhumance cewa bai tashi da dare shi yana mai yau saboda da ba saboda wani yake yi ba saboda wani yake yi ba yana yi saboda Allah shi Allah kuma ya gane shi sai sa mu kokari yadda za mu bi wayannan ababen ya je kasa alherin mu ne sannan mun shi ne nuna cewa muna da ihlasi a cikin ibadu Allah na cewa wala tadhhar bi salatika wala turaqib biha yace waqta bi bayna dalika sabila ka ne bi hanya a sallani wannan guda amma babu dabi bi mana ka zama wanda yake maka hana ji ba kuma jin nan kuma da yake tara ya yi ta a cikin masallaci ba na'am suna wani ne suna girmama Allah suna bauta mai amma ba abin da suke yi ma
Kau kemana dia? Wah, aku
Yeah.